أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wani sabon shiri wanda muka yi mataki da tsangayar ƙira'o'in alƙur'ani mai girma, wanda za mu ɗauko batu ne akan ƙira'o'in alƙur'ani, ma'ana salo mabambanta na karatun alƙur'ani waɗanda suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko, alƙur'ani mai girma shine littafi mafi ban mamaki da aka taɓa yi a tarihin duniya. ƙur'ani littafi ne mai daraja wadda duk abin da ya raɓu da shi sai ya yi daraja, ko abu mai rai ko mara rai ya raɓu da alƙur'ani sai kaga abin ya yi daraja. Don shi ne alƙur'ani ba a ba kowa ba sai wanda ya fi kowa daraja a cikin halittun Allah maɗaukakin sarki, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka zaɓi wata wanda ya fi kowanne aka saukar da shi, shine watan Ramadan. Shi ma watan Ramadan ya zama watan Ramadan ne, ya yi daraja ne saboda an saukar da alƙur'ani a cikin shi. A cikin shi aka kuma samu daren Lailatul Qadri wanda ya fi dare 1000 daraja, ma'ana in za ka haɗa darare 1000 ba su kai shi daraja ba, aka saukar da alƙur'ani a ciki. Shi ma daren Lailatul Qadri ya zama mai daraja ne saboda an saukar da alƙur'ani a cikin shi. Don haka ƙur'ani littafi ne mai abubuwan mamaki da yawa. Littafi ne wanda sai dai ka yi yadda za ka yi cikin ilmomin shi, amma ba ka taɓa ƙurewa, sai dai ka samu abin ma da ka samu, ko da yawa ma ba ka iya samu, sai dai ka samu abin da ka samu cikin ilimin alƙur'ani mai girma. Don haka ƙur'ani yana da ilmomi mabambanta, sciences ɗin shi, ma'ana kimiyyar alƙur'ani mai girma. Akwai ilimin da ake ce ma ulumul Qur'an, wanda shine ilimi na sciences ɗin alƙur'ani, wanda a ƙarƙashin shi za ka tarar da akwai ilimin tafsiri, ma'ana sanin ilimin ma'anar alƙur'ani mai girma. Ba wai tafsiri ma'anar shi daga wani yare zuwa wani yare ba, a'a, hatta na balaraban da aka saukarwa da shi me yake nufi, kalmominsa da aka yi amfani da su na larabci aka saukar, su kan shi a ciki sun buwaye shi, bai iya ganewa ba. Don haka sai ya bi ilimin tafsiri, yadda annabi ya fassara, yadda sahabbai suka fassara, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Sannan akwai ilimin ulumul Qur'an, abin da ya shafi asbabun nuzul, me ya faru aka saukar da aya kaza, wace aya aka saukar sai wace. Akwai ilimin abin da ya shafi a ina aka saukar, makiyya da madaniya. Akwai ilimi da ya shafi rubutun alƙur'anin. Rubutun alƙur'ani ya bambanta da duk wani rubutu da kake gani a tarihin duniya. Zai baka mamaki, za ka sha mamaki idan kana karatu na abin da ya shafi ilimin rubutun alƙur'ani. Ilimi ne mai ban mamaki, mai ɗaure kai. Sannan akwai ilimi abin da ya shafi karanta ƙira'o'in alƙur'anin, wanda shi ne za mu yi magana a kai, da ilmomai mabambanta. Ilimin ƙira'o'in alƙur'ani, wanda za ka ji wata ƙira'ar an karanta maliki yaumiddini, wata ƙira'ar kuma an karanta maliki yaumiddini, wata ƙira'ar ka ji an karanta ihdinas siratal mustaqim, wata kuma ka ji an karanta ihdinas siratal mustaqim da sinun, wata ka ji an karanta ihdinas siratal mustaqim da sadun. Ƙira'o'i mabambanta, wanda idan kana cikin wannan ilimi shi ma za ka tarar da abubuwa na ban mamaki ga alƙur'ani mai girma. Sannan kuma abu mafi girman ban mamaki shine duk yadda ya shahara da waɗannan ulum ɗin,
da yanda mutane suka shiga ciki suka yi ninkaya gurin samun ilimin wannan alkur'ani, babu wani abu da yake iya canzuwa a ciki. Allah maɗaukin sarki ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da alkur'ani, mu za mu ba shi kariya. Don haka wanda yake karanta ihdinas siratal mustaqim tun shekara 1000 bai canza ba, haka yake, ba zai ce to a zamani ya juya yanzu bari in koma wata kalma ba. Wanda ke karanta ihdinas siratal mustaqim a haka take, babu wani abu da ya canza. Don haka ba wai alƙur'ani yana da tawaya ne ko kuma yana da wani tasgaro ko yana da bambanci ko kuma shan bamban ba don wani ya karanta maliki yawmiddin ko wani ya karanta maliki yawmiddin. A'a, da maliki yawmiddin da maliki yawmiddin duka Allah ya saukar da alƙur'ani a haka. Da ihdinas sirata da ihdinas sirata duka Allah ya saukar da su a haka. Don haka sai ka shiga cikin ilimin za ka tarar da abubuwa na ban mamaki da ban ƙayi da abin da zai sa zuciya ta yi daɗi cikin ilimin ƙira'at, salon karatuttukan alƙur'ani mai girma. Sannan gaba ta gaba, me ake nufi da ƙira'at? Idan aka ce ƙira'at, jam'i ne na ƙira'a. Ƙira'a kuma tana nufin karatu. Amma a gurin malaman ilimin alƙur'ani, idan aka ce ƙira'at, su ne mabambantan fuskokin karatun alƙur'ani da aka saukar da alƙur'ani da su. Hadithin Abu Huraira wanda Ibn Hibban ya fitar da shi, hadithi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa anzala alqur'ana bi sab'ati ahrufin. An saukar da alƙur'ani da haruffa guda 7. Me ake nufi da haruffa guda 7? Ai da fuskoki guda 7. Ma'ana fuskokin karatu har guda 7. To guda 7 da wanne da wanne da wanne? A'a, to ba haka ma'anar hadisin kuma take nufi ba. Malamai sun yi sharhin wannan hadisi tun daga tabaka ta farko. Idan aka ce sab'atu ahrufin, ana nufin ai fuskokin karatu masu tarin yawa ba guda 7 ba. Kamar yadda malaman ma'ana larabawa a cikin larabci idan suka ce saba'a suna nufin ba su da yawa, ba suna nufin 7 ba ne. Kamar yadda suka ce saba'un ba suna nufin 70 ba, a so tari da yawa. Idan ko kuma ce saba'u mi'a 700, kamar yadda Allah maɗaukin sarki cewa istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan. Ya kai manzon Allah, ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara. Idan za ka neman musu gafara su 70, Allah maɗaukin sarki ba zai gafarta musu ba. Wannan ba yana nufin da annabi zai roƙa su 71 za a amsa ba. A'a, ko so nawa annabi sallallahu alaihi wasallam zai neman musu gafara ba za a amsa ba, saboda su kafirai ne, Allah ba zai gafarta musu ba. Kun ga anan gurin sab'atu ahruf, abin nan 70 marratan ba tana nufin su 70 bane, tana nufin adadi mai yawa. Kamar yadda Allah madaukin sarki ke cewa sab'atu abhurin, koguna guda 7. Ba yana nufin kogi 1, 2, 3 guda 7 ba, yana nufin koguna masu yawa. Wanda wannan ya shahara a cikin alkur'ani. Kalmar 70, 700 ba tana nufin kalmar guda 70 ne ko guda 7 ko 700 ba. Ma'anar hadithin anzala alqur'ana bi 7 ahrufin, an saukar da alqur'ani, ko unzila alqur'ana bi 7 ahrufin, an saukar da alqur'ani da haruffa guda 7, ma'ana da fuskoki masu tarin yawa. Wannan shine ma'anar an saukar da alqur'ani da haruffa guda 7, ma'ana da fuskoki mabambanta masu yawa. Sannan shi wannan ilimi na ƙira'at ya samo asali tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka fara aiki da shi ta yadda wani sahabin ke karanta wata riwayar, wani ya karanta wata, wani ya karanta wani salo, wani ya karanta wani salo. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ji wani sahabi yana karanta suratul Furqan da wani salon karatun Qur'ani wanda shi sayyidina Umar bai san shi ba, ya
tuhumi wannan mutumi, me yasa kake karanta Qur'ani da wannan salo, ba haka aka saukar da shi ba. Ya ci kwalashi ya kai shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Umar, saka shi, karanta mu ji, kai ma karanta naka. Duka suka karanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce unzil qur'ana ala sab'ati ahrufin, an saukar da alqur'ani akan fuskoki masu tarin yawa. Don haka wannan shine kaɗan daga cikin muƙaddima ta abin da ya shafi ilimin ƙira'o'in alqur'ani mai girma. Haka Allah maɗaukakin sarki ya saukar da su, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su da ƙira'o'i mabambanta. Don shi zaka ji wani yana karanta in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, wani yana karanta in ja'akum fasiqun binaba'in fatathabbatu, wani yana karanta wa huwa alladhi arsala riyaha, wani yana karanta wa huwa alladhi arsala riha, wani yana karanta bushran, wani yana karanta nushran, wani yana karanta yakhda'una, wani yana karanta yukhadi'una. Ga sunan ƙira'o'i mabambanta. Idan Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu a shiri na gaba, za mu fara jin rarrabe-rarrabe na su wa'innan ƙira'o'i da malaman da suka ruwaito su da inda suka fuskanta da adadinsu. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Fa subhanaka Allahumma bihamdik